To malam gabatar da kanka ga masu kallon mu da sauraron mu. To wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Ismail Usman Waziri, dan Najeriya mazaunin Nijar. Tun wane lokaci kake zaune a nan kasar Nijar? To akalla ni yanzu dai a zamana a Nijar na kai kusan shekara 18 zuwa 20 ina zaune a Nijar. Kuma na zo Nijar zan ce kusan 2002 muka shigo nan kasar. A lokacin da muka zo muna da kungiya ta 'yan Najeriya wanda muka kafa. Bayan kungiya ta 'yan Najeriya da aka kafa, sannan akwai kuma kungiya da muka kafa ta 'yan Zaria mazauna nan. Wace matsala kake fuskanta da 'yan kasar Nijar tun san da ka zo? To alhamdulillahi ni dai a tsawon zamana a nan Nijar kusan shekara 18 inda na ce muka zuwa 20 ban taba samun matsala da wani ba, kuma ban taba ko da sa'insa da wani dan Nijar tun daga lokacin da nake zuwa yanzu ban taba samun wannan matsalan da wani ba. Asali ma ni a zamana nan aiki ya kawo ni, kuma yawanci ma in ba ne musu bayani ba ma na ce musu ni dan Najeriya ne, wasu ba su yadda saboda yanayin mu'amala na da mutane, yanayin yadda suka ga nake jin Faransanci da sauransu. Akwai wanda ya gaddama ma ce ni ba dan Nijar bane, wani ba dan Najeriya bane, saboda ya ga yadda nake Faransanci. Na ce mishi ni dan Najeriya ne, sana'a ne ta kawo ni nake zaune nan. Ga wanda suka san ka suka fahimci kai ba dan kasar Nijar bane, wane bambanci kake fuskanta a tsakaninka da su? Wallahi tun da nake zaune a garin nan babu wanda ya taba nuna min wannan wariyan. Asali ma ko wannan abin da ya faru na wannan dan matsalan da aka samu tsakaninmu da Nijar, babu wani wanda ya taba. Mutane da yawa suna complain su ana dan nuna musu wariya, amma ni asali ma sai ta koma ma wasa da dariya muke yi. Dan akwai wani buzu da nake ma dinki ya taba kira na ya ce min wane za mu kore 'yan Najeriya a garin nan, amma in ma za mu kora banda kai. To kamar raha ne yake min, ya zo yana min raha. To amma gaskiya in banda wannan ni babu wani wanda ya taba tsangwama na ko ya gaya min wata magana ma wanda za ta bata min rai. A hasashen ka 'yan Najeriya mazauna kasar Nijar sun iya kai mutum nawa? To gaskiya idan a nawa hashashen dai, tunda ka san wasu suna zuwa suna tafiya ne, amma a kamar lokacin da muka yi wani zaɓe haka muka yi lissafin 'yan Najeriya akalla za mu kai kusan miliyan 1 da wani abu. Tunda kaga nan reshen kungiyar 'yan Najeriya tana nan Yamaini, so akwai kuma shugabanni da yawa da suke a reshoshi kamar Maradi, Zandar, Agadas, duka akwai shugabannin 'yan Najeriya a can. So duk wani abu da za a yi akan tuntube su, shugaban nan yana tuntuban su, idan da wata matsala sai a sanar da shi. Wace matsala ce yawancin 'yan Najeriya da ke zaune a kasar Nijar ke fuskanta da al'ummar kasar ta Nijar? To babban matsalan da zan ce maka ake fuskanta a yanzu shine ta wannan juyin mulki da aka yi. Saboda tun da aka samu wannan matsala ta juyin mulki, yawancin 'yan Najeriya sun koma gida saboda suna tsoron kaman wani abu zai same su. So amma mu a kullum a fahimtar da su da muke yi, babu wani abu da zai same ku. Duk wani abu da kuka ga ya faru kaddara ce daga Ubangiji. Amma a yanda muke a nan babu wani abu tsakanin Najeriya da Nijar, uwa ɗaya uba ɗaya ne. So amma ka san akwai wannan tsoron na an yi abu ana cewa Najeriya ne, to yawanci sai suka bar garin. Amma sun bar garin daga baya kuma da suka gane cewa abin gashi ga yadda take, duk suna dawowa sun koma wajen sana'ansu. Yanzu ya kuke ji a ranku game da wannan yanke alaka da kasashen ECOWAS suka yi da kasar Nijar? Gaskiya ba ma jin daɗi, saboda a tsawon shekarun da muka yi a nan muna mu'amala da mutane, muna cuɗanya, ana kasuwanci. A yanzu a ce wannan takunkumin da aka sama Nijar, kusan mu da muke nan mu kanmu abin ya shafe mu, saboda muna kasuwancinmu, yanayin kasuwanci ya ragu, yanayin mu'amala da zaka tafi gida ma a hanya ya dan samu raguwa kaɗan. To abin mu kanmu yana damun mu, shi yasa muke ta kokari yanda za a yi shugabannin namu su zauna a samu yanda za a sasanta, domin kowa ya fita daga cikin wannan kangin da ake ciki. Me ka sani a matsayin alakar kasar Najeriya da Nijar da ya kamata matasan yanzu su sani? To Nijar da Najeriya 'yan uwan juna ne, shekara aru-aru muna da tarihi, babu wani bambanci tsakanin Najeriya da Nijar
turawan yamma ne kawai da suka zo suka raba Nijar da Najeriya. Amma yau wanda ya taso daga Maiduguri ya zo Yobe ya zo Jigawa ya zo Sokoto Katsina zuwa birnin Kebbi, ba za ka taba gane cewa waye dan Najeriya waye dan Nijar ba, saboda duka alaka ɗaya ake, kowa ya zama ɗaya, ba wani bambanci. Auratayya ta shiga, mu'amala ta addini kuma ta shiga tsakaninmu. So kaga babu wani bambanci da zamu ce wai gashi tsakanin dan Nijar da dan Najeriya, babu wani bambanci. Turawa ne kawai da suka zo suka raba mu, shine aka samu wannan bambancin. A ganin ka me ya jawo wannan rashin fahimtar juna ya yi tsanani a tsakanin ƙasashen? To matsalolin da za a ce aka samu, ka san kowane shugaba ya zo yana da nashi ra'ayi. Mun yi shugabanni da yawa wanda duka yawanci shugabannin namu duk ɗan arewa ne wayanda muka yi. So ka san kuma yanzu abu ya riga ya zo wanda ba za mu ce shi ba ya sani ba ne, ya sani. To amma an abu ya riga ya zo babu yanda za a yi, dole sai dai a yi haƙuri a kai zuciya nesa. Saboda wannan abin da ya faru mu kanmu ba wai a nan Nijar ba, hatta mutanen Najeriya ba daɗi suke ji ba. Babu wanda zai ce maka yana jin daɗin wannan abin da ya faru. Wani hali kake gani al'ummar ƙasar Najeriya za su iya faɗawa idan har ba a ɗauki mataki ba? Gaskiya za a shiga wani mawuyacin hali wanda ba kowa ba ne zai ci wahala illa talaka. Saboda mu'amalan Nijar da Najeriya talaka shine yake shan wahala. Ana mu'amalan kasuwanci cuɗanya, yau a ce kuma gashi an zo wani abu ya faru, to gaskiya talakawan ne su ne za su wahala ba manyan ba. Saboda shi talaka yana shigowa, dan Najeriya yana shigowa Nijar, dan Nijar yana shiga Najeriya ba tare da wata matsala ba. So yau a ce matsala ta faru tsakanin Najeriya da Nijar, akwai auratayya. Ina da yan uwa anan wanda sun auri yan Nijar da yawa, ba zan iya lissafa su ba. Akwai yan Nijar wayanda na sani sun auri yan Najeriya da yawa. So yau a ce alaka ta yanke tsakanin Nijar da Najeriya, gaskiya abin ba zai mana daɗi ba. Wa kake ganin zai iya shan wahala a sanadiyar wannan takunkumi da aka kakabawa ƙasar Nijar? Talakawa 'yan arewa, saboda shi wanda yake arewa za a ce shine wane bahaushe. Bahaushe shine dan arewa, kuma tsakanin Nijar da Najeriya babu wani bambancin yare. Dan Nijar zai yi Hausa, dan Najeriya zai yi Hausa. In ka zo ba za ka iya gane, ba za ka iya bambancewa ba. To wa'innan 'yan arewa su ne za su sha wahala, bahaushen dan arewa shine zai ci wahala idan wannan alakan ta yanke. To yanzu wace shawara za ka ba matasa 'yan yanar gizo wanda suka ɗauki wannan al'amari a matsayin hanyar cin gajiyarsu kawai? To ni shawaran da zan ba su, ya kamata da abin da mutum zai faɗa ya faɗa alkhairi. Saboda idan baka san tarihi ba, kafin ka faɗa abu ka je ka nemi tarihi, a baka tarihin tsakanin Najeriya da Nijar. Saboda kada ka zo social media ka zo duk abin da ya fito a bakin ka shi zaka faɗi, wanda ma kila wani labari ne ka ji baka tabbatar da shi ba, amma ka zo ka yada shi, ka ce kaza ka ce kaza. So duk abin da zaka faɗi ka nemi tarihi tukuna sannan ka faɗe shi. Idan ka san alakan da ke tsakanin Nijar da Najeriya, so daga nan ne zaka zo kai magana akai, sai ka san abin da zaka faɗi. Amma baka san abin da zaka faɗi ba, ka zo kana wa'ansu maganganu wanda ba su dace ba, wanda za su rarraba kan kawunan mutane. Ina mafita daga al'ummar ƙasashen don kawo ƙarshen wannan lamari? To wannan shine kamar yadda ka faɗi din, social media din nan da ake ta maganganu akai. Ya kamata manyan shugabanninmu su shigo ciki, su fahimtar da mutane, su matasa, cewa alakan mu Nijar da Najeriya fa ba karaman alaka bane. So duk wani abu da mutum zai faɗi ya tabbatar cewa yana da hujja a kan shi kafin ya zo ya wallafa shi a duniya, mutane su sani. Saboda su ne kaɗai wanda za su zo su yi matasa bayani, kowa ya gane alakan Nijar da Najeriya. Wani kira za ka yi ga magabata don tuna musu halin da talaka ke ciki a yanzu? To ni kiran da zan yi ga su mahukunta na Najeriya da na Nijar da su kai zuciya nesa, duka mu 'yan uwan juna ne. Shi abu in ya riga ya faru, ya riga ya faru. Abin da za a nema hanyar sulhu. Shi harka ta ƙarfi ba zai kawo maslaha ba. Sulhu shine hanya madaidaiciya da ya kamata a ce an yi, kowa ya samu abin da yake so. In wannan ya ja wannan ya ja, ƙarshe zare ne. Idan wannan ya ja wannan ya ja, tsinkewa zai yi. Idan kuma ya tsinke, wahalan kulli zai yi. So a kiran da muke da su kenan, da su kai zuciya nesa, su zauna a sasanta domin kowa ya fahimci juna. Kuskure, wanda ya kuskure a bashi laifin shi, ya san cewa ya yi kuskure, kowa ya zo ya zauna lafiya.
Gashi dai kasar Nijar ta fice baki ɗaya daga ƙungiyar ta ECOWAS. Ta ina kake ganin ya kamata a samu mafita? To gaskiya mu kamar ficewan da ita Nijar ta yi, gaskiya abin ya taba mu. So shi yasa muke roƙo ga mahukuntan Najeriya, wannan alaƙar da ke tsakaninmu na shiga da fita su zauna a daidaita, domin a samu ɗan Najeriya ya shigo Nijar ba tare da matsala ba, ɗan Nijar ya shiga Najeriya ba tare da wata matsala ba. Fatan da muke yi kenan, da su zauna su daidaita a fahimci juna.